dai mai naira ba ka kammale ga kujera ba ka kako ce kana ni ne sarkin busa in ba ku sai da mana gida yi Mustapha Bukari gamsa. Inna samu hura mai nono Kata mata bazai sha kamuwa. Inna samu to mai nama Namba uba ce masa wake, gaida mana gina yi Mustapha Bukari gamsa. kan kayi ma da cikin bunni ai kayi ayyuka zadda ma kayi janar ma na ja na furujar Mene Kaduna ba raina ma ba. kayi janar ma na ja wota bot Mene Katsina ba raina ma ba. inda ka rike mukamin kwamishina na jiya ga yayan katsina tun katsina na lokal gamman hata samu siti aka huta Ba samu mai tsare aiki ne ba. Gaida mana gina yi Mustapha Bukari gamsa. to yanzu kau zama ne a Abuja ko ban kiɗan ina samu ne can Gaida mana gina yi Mustapha Bukari gamsa. ni ina gidana illela sai ga Aminu Alhaji dan Gimba baba ya fito da can daura sai ya ce da ni Haji dan ba'u maza yan kwamiti na neman ka ka lallaba ka kwana a daura Haji Mustapha Bukari shi ne. ya zama dawakin daura saura ya san sarki Abuja Yi Mustapha Bukari gamsa. gani na taho binin daura ina da bayani mai ƙarfi da ni da ɗan buka shi kan Musa inda aka tashi hawan sallah ga yama Alhaji ɗan ba'u aikin da nake don na daina Ba zai hana ni in je daura ba. Mai da mana gina yi Mustapha Bukari gamsa. haka mun yi jawabi mai ƙarfi da ni da ɗan buka yi kan Musa shi ya ranki ni na ranki baba ɗan buka yi kan Musa ina zamne ilela shi kau shina anan birnin daura abin da ne faɗa duk zai bani in kau zan can wata waka ce abin da ya bukata zan yi mai na daina zuwa a kanon dabo ban sake zuwa a Kaduna gari na daina zuwa birnin Legas ko da yaushe in na ɗau mota madaki shi na aika man in madaki bai yo sako ba ina gida ina aikin gona Gaida mana gina yi Mustapha Bukari gamsa. in madaki bai yo sako ba ina gida gidan kowa ba na zuwa in ka kira ne in zo ma kira ne ba ina sai na zuwa dama da ke na daura Haji Mustapha Bukari
sai da mana kinda ya musa babu karji kan hankala biya dan audu sauka kala ya yi kan hankala biya dotijo sauka kala maza maganin maza dan audu kaga tasu taka kaiwar gani wane sai su da mana kinda ya musa babu karji kan bari dai in ta da obana ni madawa kine baban bashari madawa kine baban abba madawa ki baban ibrahim madawa kine baban fati da abubakar baban garba madaki ne jikan musa madaki ɗan abdullahi dogo baban sarkin fada Oban magaji mai damarawa. Gaba gaba kacci da aiki da aure ba sai duk. Ni malam mai ce shaida man, kuma littafai na nuna man. Kakanka ya zame sarkin daura, babanka ya zame sarkin daura. Ka san wurin da an kayi turmi, ana kan yi lotan iski.